Barka da zuwa tashar MKK AJIRI TV. Danna subscribe kana ka danna alamar ƙararrawa don samun sabon shirye-shiryen da zarar mun ɗaura. Mun gode da kallon tashar MKK AJIRI TV. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, wannan hotunan da kuke gani hoton ambaliyan ruwa ne da ya shiga wani ƙauye da ke jahar Yobe, ƙaramar hukumar Bursari, AJIRI kenan. Ruwan ya shiga gidaje da dama, ya rurrusa gidaje da dama, ya cinye gonakin mutane. Ga wannan hoton da kuke gani hoton asibitin garin ne, wadda ruwa har ya shiga cikin gahi yana cikin kogi da gidaje ga su nan a rurrushe. Jama'a, mu taimaka mu taya mu da addu'a. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan masifa duniya gabaki ɗaya, da inda abin ya shafa. Inda bai shafa ba kuma Allah ya tsare mu. Sannan duk wanda suke da dama, dan Allah ku taimaka ku agaza wanda yake da dama, ya agaza ya tallafa mutanen da wannan abin ya shafa. Gwamnati shi ma tallafa mana, ya agaza mana, muna cikin wani yanayi. Allah ya tsare mu. Sannan wanda ba su da daman taimaka, da Allah ku agaza ku taimaka mana da addu'a. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan masifan. Wanda suka yi asara, Allah ya maida musu kuɗi alkhairi.